Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a wani bidiyo. Yau dai bidiyon nan za mu magana akan zan nuna muku yadda za ku yi wannan swapping kamar yadda kuke gani a nan. Za ka yi swapping a ice cream. To wannan bidiyon zan nuna ma yadda za ka yi ne. Amma wannan sai dai in ka iya. Idan har ka san yadda za ka dinga yi kana shiga kana dubawa kowane lokaci in ka samu riba sai ka yi swapping ka mayar da shi zuwa ko. Idan ka samu riba sai ka mayar da shi zuwa ko. Idan kuma ka ga ko wani token ya sauka haka, za ka je ka duba in ya sauka za ka iya siya swapping zuwa wannan coins a lokacin da ya tashi ka samu ɗan riban ka kar ka raina ka yi swapping to za ka samu riba sosai sai ka ga ka tara ko da yawa. To abin da za ka yi shine a farko in gani za ka zo wajen layi ukun nan wajen da kuke gani. Layuka ukun nan ga browser kamar yadda aka saba sai ku shiga browser. Bayan ka shiga browser sai a nan goge wajen searching nan na browser nan in ka shiga wajen searching za ka rubuta icecreamswap.com a haɗe. Kaga ice in ga ka rubuta sai ka sa cream shi ma a haɗe sai ka sa swap shi ma a haɗe. Kun ga yadda na sa sai ka zo ka sa .com sai ka taɓa searching shikenan ka bar shi searching. Bayan ka yi zai nuna ma fuska kamar haka. Amma idan bai nuna ma ba zai nuna ma asali ma fuskan dai zai nuna ma kamar haka ne. Amma wata rana dai yana zuwa wani fuska kar ka damu ka zo ne ga inda za ka zo ka in ya nuno ma fuska kamar haka. Kun ga nan wajen saman nan to wajen nan connect to za ka taɓa wajen connect domin ka yi connecting na metamask naka da ice cream sai ka taɓa metamask ka zaɓi wallet ɗinka kenan. Kun ga yanzu mun taɓa metamask bari mu jira yayi connecting. Yauwa sai ka yi switch network. Yanzu bari mu jira yayi switch network ya hau. Yauwa yanzu shikenan wallet namu na metamask yayi connecting sai ka zo nan again sai ka taɓa wajen sai ka zaɓi wannan shine za ka zaɓi network naka sai ka zaɓi ko kenan. Kun ga mun zaɓi ko. Kun gani sai ka zo ka ƙara taɓa wajen switch network ya koma ko. Yauwa bari yayi connecting. Yauwa kun ga yanzu saman nan ma ya koma ko shikenan. Yanzu za ku ga balance namu a nan na ko ga na ice cream kuma bamu da komai. To abin da za ka yi idan za ka zaɓi token da za ka yi amfani da shi za ka zo ka taɓa kan ice cream ɗin nan haka. Idan ka taɓa zai ciro ma duk wani coins. Kun ga USDT ma za ka iya zuwa ka yi swapping zuwa shi. To a misali yanzu ina da wannan ko gashi nan wannan kokin ɗin nan shi za mu yi swapping zuwa ko kenan ko kuma za mu yi swapping zuwa wani token haka. Bari mu nema wani token. Kun ga token duka na ko ne wannan. Kun gani ina ganin su. Yauwa ga ko ship ɗin nan bari mu yi swapping zuwa wannan. To yanzu tunda za mu yi swapping daga koki zuwa ko ship za mu taɓa tsakiyar nan wajen arrow nan domin ya kai mana kokin sama wannan ko ship ya dawo ƙasa sai mu taɓa sama. Kun ga yanzu haka gashi nan kokin ya dawo kokin ya koma sama ko ship ya koma ƙasa. To idan za mu yi swapping na gaba ɗaya ga max a nan sai shi za mu taɓa idan kuma za mu sa wani amma sai mu taɓa wajen domin mu rubuta abin da za mu yi. To bari mu taɓa max gaba ɗaya kenan. Yauwa kun ga gaba ɗaya zai kama abin da gashi nan yanayin abin da za su bamu. To da farko in ya nuna ma haka sai ka zo ƙasan nan ga enable token
in ka taɓa enable cooking kanta, bari mu jira ya gama. Bayan ya buɗe ma sai ga wajen approve a ƙasan nan, ka ja ƙasa za ka gani approve, kai approving. Bari mu jira ya gama approving. Na jira. Yawwa yanzu transaction submitted, wait muna jiran shi to ya gama. Yawwa yanzu yayi transaction sai swapping. Haka zo ka taɓa wajen swap. Yanzu za mu yi swapping daga cooking zuwa cooking, sai mu zo ga shi wajen confirm swap nan wajen kenan, sai ka taɓa kan wajen domin yayi confirming. Yawwa yanzu waiting for confirmation, muna jira ya gama, yana kan yi. Yawwa sai ka ƙara janyo a ƙasa ka zo ga shi nan, ga nan kuna ganin confirm, sai ka yi confirm. Muna yin confirm yanzu haka. Transaction submitted yanzu nan za ku ga yayi. Yawwa yanzu ya riga yayi kenan. Abin da za ka yi shine, tunda kana so ka yi adding nashi, yanda idan ka zo a farko za ka gan shi, sai ka taɓa wajen add courtship nan to wallet, sai ka taɓa wajen. Idan kuma kana da shi a waje sai ka taɓa close. In ga ba mu da shi sai mu taɓa wajen wannan add token. Bayan ka taɓa add token shi kenan, kun ga yayi successful. Sai ka bar shi kawai ka yi close, sai ka dawo kan wallet. Bari mu dawo kan wallet ku gani. Yawwa yanzu kun gani ga cooking namu nan, kun gan shi nan. Yanzu ga shi nan har ya riga yayi swapping. To yanzu idan ya tashi, kun ga shi nan. Yanzu idan ya tashi za ka iya zuwa ka yi swapping nashi zuwa ko dala ko USDT ka cire abinka. In kuma za ka ci gaba da yin haka ma, za ka iya samun riba. To abu na gaba zan nuna muku yanda za ku yi ku dinga kallon wannan hawa da saukan wani coins da wani faɗuwa na komai da komai. Misali bari mu je, shi wannan exchanger da za mu yi amfani da shi a cikin wannan yake browser ne. Kun gani? Zan ajiye muku link na wannan exchanger a description na wannan bidiyon. Ga shi nan yanzu kun gan shi kamar yana buɗewa abe.ai. Kun gani? To za ka zo ne idan ya nuna wa fuska kamar haka face page, in ka buɗe shi kamar haka. Bari mu ga. Duk wani token da kake nema za ka gan shi, kuma za ka ga network ɗin da yake kai. Idan ka yi searching ko nawa ne yake kai za ka iya gani, ko a kan dala nawa ne. Haka bari ya buɗe network yana ɗan tsatsayawa. Gama wannan cooking ne. Yanayin tashi shi da yanayin sauka duka da yake gani. Yana ɓata mana lokaci. Bari kawai kun ga in ka zo za ka yi searching, za ka taɓa wajen searching a saman nan wajen nan, sai ka sa coins ɗin da kake so ka yi searching a kan shi. Amma misali bari mu sa cat king. Kun ga kamar yadda muka duba, sai mu yi searching. To zai ciro mana su. Kun ga cat king. Cat king sai ka duba nan ƙananan, ga wasu ƙananan wannan a ƙasan nan. Ka duba. To shine network ɗin da yake amfani da shi. Idan har ka ga logon ko, to wannan network ne na ko. Shine wanda kake nema. Kun ga na nan na Binance Smart Chain ne. In ka gani har na Ethereum duk akwai. Wayannan dai na BNB Smart Chain ne. To tunda mu na ko ne, cat king ga shi nan, sai mu taɓa cat. Shine wannan ne. To kun gani. Kun ga yanayin shi yanzu ma sabo ne. Ga yanzu haka ya tashi. Sabon wannan ne da yanzu aka sa.
kuma akwai bari mu duba wani tiko ba, tiko sai ka taɓa searching. Da zaran ka taɓa searching shikenan kun ga shi ma ga na Ethereum, ga na Binance, ga na ko to mu na ga network namu na ko da muke amfani da shi sai mu taɓa kan wannan wanda muke so. Kun ga shi ma ga yanayin chart nashi da tashiwan shi da saukan shi duka kun gani. To shine yanda za ka yi ka gane ka duba coins ya sauka ko ya tashi. Kuma wajen in ka zo kana so ka yi registration a cikin wannan exchange a wajen da aka sami wajen nan za ka zo ka taɓa domin ka yi register. Bari mu ga buɗe. Yana da yawan loading wannan exchange shi ya sa ko ka ga haka. In ka zo ka taɓa wajen me in nan zai baka dama ka je ka yi sign in ko sign up ko sign in ka yi register ka sa sunanka ka cika duk wani bayanai da suke nema. Don haka bana so bidiyon yayi tsayi, mu haɗu da ku a wani bidiyon. Mun gode.